kallo da saurare. To abin da za mu ce ma masu kallon mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu muna mu kowa fata alkhairi, fata an tashi lafiya. Ina Aisha. Assalamu alaikum. Masu kallo, masu bibi mu kowane lokaci muna gaida kowa da kuma muna ma kowa fata alkhairi magana a watan na Aisha da Bugobiri. Na Aisha Daga kuma Magobiri. Magobiri ba mai gidan Bakabi ko? Ka ga na san cewa Gidan saboda haka da katsinawa duka kai mai gidan su. To masu kallon mu muna tare da wayannan yan gurma. Wayannan ne yan gurma nan kun ga inda suke fafata wasanni tun daga yankin Maraba, Kano, Katsina, Abuja, kai a dai faɗin Najeriya inda ake wannan wasan da mai gwamnati fara da garkon kurma. Garkon kurma a kwanan nan an ga wasannin da yawa. Wasu suna cewa garkon kurma da yawa muna ganin wasannin garkon kurma. Amma garkon kurma bai fiya yin yawo ba in ba wannan ɗan karama da kuma na cikin dawa ba. Amma wasu suna cewa tsoro ne ke hana garkon kurma yawo. Ko mai garkon kurma zai ce? To ai ina yawo wasu babu. Ina yawo ne. Babu inda ba yawatawa. Duk inda aka dambe inda aka dambe ne kuma gidan dambe aka sunansa ai mun je. Mun je duk inda aka yi warriors babu inda ba mu je mun kai dambe warriors ba. Sai dai an ce inda jarumai suka fi zuwa ne ba ka zuwa kai gurin ka dan zauna ko da ka je kwana ɗaya za ka yi. Saboda me? Saboda jarumai a gurin. Ba na jin tsoron jarumi. Tunda na san duk wanda ya zo duk wanda an waji na san za mu yi dambe da shi. To kan me zan ji tsoron jarumi? To yanzu misali mu ɗauko ɓangaren Jamus, Kudu, akwai wayannan jarumai wayanda da yawa sun aka sunan su wanda duka a ɓangaren dambe wanda kuke yin dambe da su. Da Alhassan su wato su Ramadan ne ma ina ji kuke yin dambe da shi. Ramadan mu yi dambe da shi. To ya wasan ku ya kayan shi? Ya buge ni. Ya buge ka. Wanda akwai yanzu da ban san sa kan kenan. Akwai. To ka haƙura da ita? Ya za ya haƙura da ita. Allah dai ya ba shi lafiya. Kana sa ran za ka rama. A to yaushe kuma Allah dai ba shi lafiya. To ga ko kuma an ga damban ku da yawa da kai da mai. Wanda da yawa an ga mage yana buwaye jama'a. Musamman wanda aka ce damban ku na kusan farko ne wanda aka ce ka bi shi har jihar Katsina wanda ta haɗu a damban wanda suka samu kai nasara ka bige yar mage a can. Amma kuma an ce yar mage fa ya biyo ka amma ba. Amma dai ba mu san wato ina aka toya. Ka ga ta ai YouTube. Da ya faru. An ƙara ba shi kashi a nan din. Da din ma? To yanzu nawa lokaci da yar mage? Na mai kisa hudu ba ɗaya. Kisa? Hudu ne mai. Da nawa? Ba ko ɗaya. To. Kwaɗo. Bari mu ji akan wata Aisha ga mu da kanta. Kwaɗo. Wata Aisha. To wannan Aisha masu kallo dai kai tsaye kuna kama da korafi don da bayyana muku wasu hannun daman mai kan wanda ke sanye da riga gudu shi ne ko kuma da kurmada haka hannun hagu da ga hanta shi ne wata Aisha tambaya ta alheri shi na ga wani dabba da kafafa ta a wannan gida da ke da shafan hagu dan bar farko na ga shi hauka da zaga Assalamu alaikum ahalin gurma da Jamus kuda kowa ina gaisuwa maza da mata. To da mu da shi shagon Harun na san damben mu in Allah da dambe goma ki sabo. Na san ban ga ya za a yi kalar dambe sai dai irin ta shagon Harun ya ɓace min ba. Gaskiya akwai wahala. To tambaya ake an ce akwai wani yaro sai mu yi maza maza. Wannan gidan mu da ga duniya kan wannan. Wani yaro ne? Ce wani yaro ne dan titi ana ce masa kadara wata dan mu. Kadara to a wata dan mun zama to kuya a wata dan mu za sun kashe baranta dan dara da dan kuyi dan karamin dan kuyi na kusa da wata dan mu. Kuya a wata dan mun zama. Yara wata dan mun za wai ne Adimas aka kiwa ko Adamas. Bari a wajen Aisha mun ji ta tsallako fa kana kuyan a watan dan banza. Shi mai gidan nawa da nawa kuke da watan dan banza? A watan dan banza biyu nan mai. Ramadan fa nawa da nawa kuke da shi? Ramadan kadiba gani akwai yaruga da gudu. Dambe mu uku. Amma na ƙarshe kan bai ji daɗi ba. Na ƙarshe a ina kuke dan muku da gida? Tun maraba mun kai gida na iske. Maraba ki ka karɓi maraba kenan gidan kana? A duniya babu inda take da gidana. In nika karɓa dambe irin maraba gaskiya. Wato duk wanda ya zo nan
sai ya sha wuya. Ko ina amma dai maraba dai kusan maraba sani. A dambe dai kusan a dambe dai maraba sani. Shi kadara nawa da nawa kuke da kadara? Ni kadara ina matsayin da zan buge shi ni bai tsayi. Bai tsayi kun taɓa yi na shi? Mun yi damben kuɗi. To ranar kila kuɗi ne abai da na san kila ɓaɓarewa ne ya ce to bari a alamun ku 100 kila ka ɗan samu wani abu. Ya kama yawo har aka gama kowa bai taɓi wani. A kowa ba ne taɓa kowa. Ai wannan ba dambe ne ba. Ba sai na shi an ce baka iya dabban ka ba. Ni ai dambe duk duniya. Yau ba ni ce wani abu. Ko na haka da na abu zai na ai ba dan da abu. Au yanzu ka yi dabban. Wannan da magana da man sai akwai damban ku da shagon ha. Ka ce in za a yi dambu kisa. To in Allah da. Me yasa ka rena shagon haro mun ga ya fi ka tsayi kuma shagon haro mun ga ya fi bago mai takara ɗauka ɗaya. Yau bago mai takara. Ka san dambe take wanda za ka samu sa'a da wani amma ga wani ba za ka samu sa'a. Haka dambe take. To kai waye ke baka wahala? Ni wallahi a dambe a kaf faɗin duniya a dambe wallahi ban ga mai bani wahala. A yanzu ko a baya? A yanzu dai a yanzu ga iska ya buɗe. Wanda aka ce yana bani wahala da lokaci ba ga a wata lokaci. Kai muke so mu ji kai a baki ka wanda yake baka wahala. Ba ga wata mamma ne? Haka sun gace da lokaci sun gace ba ga wata mamma. Haka sun gace. Kai kuma an je magana su. Kai waye yake baka wahala? Ni wallahi a yanzu iska an gama yanzu. A baya fa ba a yanzu ba. A baya har yanzu iska an gama hu. A waɗannan ne ka tsaga makafa kaf. Allah yanzu. An dai baka gaya mana ba mai saurare. A baya bagon Adamu ka taɓa faɗa ka ce yana baka wahala. Yanzu ka gano shi ne ko yaya? Na iske har gida na dibo abin ga gutsun maganin. Har gida na iske na gano gutsun maganin na buge shi. Ka buge shi? Na buge shi na dawo maraba na zauna. Ka rama abin da ya maki. Na dawo maraba sai na samu wuri na handa ne sai na zauna. Ka zauna a na kyara kowa. Yanzu da an ga ana bin yana yin amma yanzu mun ga da yawa in an taka rimbo ma kai kake bin mutum. Wai ka daina tafiya gurin gurin an koma gida an sha maɗaci an sha sanyi zuciya ta riga a bayan nan ba abin da a cikin zuciya yanzu ni ma ga batun nika gari ya waye a hito kawai hilin daga ni bukata da mata kai kaza aiki a makaɗa waka waka ai dole sai a koma wurin lamara mai doguwa da ko ake sai an zo da sai an koma Allah bara gaskiya a dai tsaya in dai ba ta nuna duniya ta labarin da shi ya fito da kai gaskiya shi ya fito da ni gaskiya to mu da kan garbo a gida na fara da ni ko kuma waye wayar ka da bani da kana ne bani ba ka da waya ban da waya gaskiya yanzu a ci bige ka wanda baka rama ba Ramadan ba hagu Ramadan shi ba hagu Ramadan ya bige ka Ramadan ya bige ka to da mai gida da yaro kenan to yanzu ya duk kaya bi ya za in yafe tun da yana yi kuma ina lafiya lau Allah zai kara hada mu lafiya to a kudu ba waye ta bige ka baka rama ba a kudu hanya ko wanda bige ni kudu ba rama ba ya babu shi alazan nuru nawa sai da dai muku shi ba ƙari ba ƙara da mu rage ba mu ƙara da mai ba gaskiya kuma ya kana so ka hada dan kan kana dan wance yana dan kuma kuna ya wuri guda za ka ce baka son ta hada ai dole kana neman ta ƙara hada yanzu me burin ka bangaren harkar wasanni a bangaren harkar wasan dambe so supporter su ƙara mai da hankalin su ga dan dambe idan dan dambe ya taso yana da kuzari ya kamata su ma su samu hannu ya zama wani abu amma ba a nuna bambanci ba wannan nike so ba na son wannan saboda muna gani wasu daga cikin supporter suna son wani ba sa son wani ko ba gaskiya ba a rana saurari filan musulun autan dan difili ya yi wannan magana aka ce kudawa ba su da yan dambe ya ce ba yan dambe ba su da ba amma ana bambanta yan dambe ne idan mutum ya taso yana iya kokarin shi ya kamata a dafa mai shi ma hisama amma yan mutum ya taso kaɗan sai a bar shi zai koma ne tunda ba wani ƙarfi gare shi ba amma idan aka kama mishi to shi ka sa yi sama to amma rashin kama ma dan dambe yayi ƙarfi gaskiya kaga shi ka sa bangare ya mutu ai ba kuda ba hishi dan dambe ba hira da musulmi take na ji ana kullum da yawa mutane da yawa suna kalli idan aka ce a taimaka wa dan dambe ni a taimaka wa dan dambe take ne
ta bangaren wanda yake masoyin shi nema mishi asiri in ya nema mishi asiri ko kuma ya bai kuɗi ya ce je ya nema maka shi to in ya nema ya ƙara suna shi ma karan kashi da ji daɗi kuma zai yi alfahari da haka. To jama'a masu kallon mu kai tsaye kuna taimaka tambaya akan cewa ƴan dambe suna ta kiraye-kirayen cewa a taimaka wa ƴan dambe a taimaka wa. Na farko suna cewa a taimaka musu na farko ne da ka taimaka musu da kuɗin da za su yi amfani da shi su nemi tambaya ko kuma ka taimaka musu da tambaya ɗin kai tsaye tare da su wato kiran da ƴan dambe suke kuma na ga wani a comment section yawa mutane suna da ko kuma me za ka gaya wa mutanen duniya da faɗi masu kallon ka wanda na tabbatar da cewa yanzu sun ji ko kuma da sabon. Insha Allah ina fatan sun ji sako to abin da ya sako na da Allah su taimaka muna kowa yi kokari ya taimaka ma masoyin shi ta kowane bangare kudu gurma da arewa da Allah duk wanda aka ya taso yana da kokari to a taimaka mishi shi ma yayi sama amma in ba a taimaka mutum gaskiya zai iya kokarin shi har zuciyarsa ta karya amma idan mutum ya taso daga zuciyarsa tana da niyya to gaskiya ya kamata a taimaka mishi shi ma yayi sama ya san wani abu shine fata na a gare su. Akwai babban masoyin ta shi kuma da jami'ai amma shi ma sa ta garba ma ai ba na kwarai ne gobe za ta kwarai ne ba za ka kai mu yana ci to na gode yana masa fata alkhairi ka san gobe bira da muke mana da yanwa ko ina fadin duniya gobe za ka ba na kwarai ne ba sakon shi na gode kuma da soyayya da yake mini Allah ya bashi abin da yake nema duniyar lahira na gode kwarai sosai ina godiya wallahi to autan Aisha abu kusa in ce na kusa da na karshe autan Aisha abinci wani abinci abinci dan na san an ce akwai iba gaskiya ne ya daga nan yake alhan abinci a kamin tuna guda 5 naman naira 1000 samu riyan kwanta ga tuwo ya bi to sai aka ce yanzu ga tuwo ga shinkafa da naman ga kunu ya sha siga an jere mashi in ka zo wanne za ka fara a ne wallahi to wannan naman kaji ne kasu amma yan baya kunun ba an ce ku sha an ce an ga kunu ba ku sauraron ku kunu suna ne wannan in kun ga kunu an ce ku sha ba a ciki a suna ni kun sha ba a kai ba ka sha ba a ni ba gurma ne nake bana wannan ni ba wuri nake me haɗin da kunu wato kai kana da cikin gurma da ne amma a ni da kawo musu yaƙi ne ni ba gwabiri nake ba gurma da nake an wace jaha ne ke ni dan kebe ne dan kebe ne bari mu guda da shi kuma ga kawo da shi ba gwabiri ne shi ba gwabiri ne na ciki amma na ciki gud da gud gud da gud muke da shi muka ga shi ba tsagu sai iska na ɓareji amma ba yin da tana da shi da kakkana wa gwabiri ne sosai to kuma yanzu misali autan na sha kai ina kanka an ce wannan kunin kai ma baka sha ba ciki ni wallahi ga tuwon shinkafa mai rai ga naman kaza ga faro gabana ga lemu to an da yan bai tuwon shinkafa yan koma lemu ka ai wannan bai yiwa magana ba za ce Allah ya na kana kunna ga na baki tuwon shinkafa to ga yana abinci ne ba to yanzu misali sai aka ce ga gida ƙato an gina ma a Kano aka ce ka baro jihar Kebbi ka da Kano an baka wannan gidan za ka karba gida hannu nawa gida na ya kai na miliyan 2 ko miliyan 10 ma aka ce an baka shi kyauta ka dawo Kaduna ko Zaria ko Kano in sai shi aban miliyan 2 din nan dogo gidan mun ƙara gina gida ba ka zama can in ƙara gina gida saboda in kuma ina son kunu ina son kunu to masu kallon mu dai cikin ne a cikin kenan su a gobarawa ne ina ga abin da ya kamata ka tuna za a gina su a gina masu gida a haɗa su ko muna gaida kowa iyayen gidan mu ko na miliyan na za ba da kadina ban da baka saboda dalili kaga in sun koma sun gata aka a ya yi magana ya ce bai zama da kana daurin ku bai da shafa kana ina ciro shi kai wannan ma na dauko shi na ku ba ku ya shi na dauko shi su da kansu na ga musu da zai zo dauke su kuma na zo na dauke shi a ƙarshe abin da za mu ce muna ba masoyan mu na faɗin duniya gaba ɗaya muna musu fatan alkhairi an Niger gaba ɗaya alhaji kowa da kuma namu babban mai gidanmu da alhaji Usman Malabin ina gaida mai gida muta dan sarkin wani da alhaji Usman Osho ya kashi akari ina gaishe su su Ahmed Makera gaba ɗaya wannan masoyan mu da duka muna musu fatan alkhairi su wasan soja fiya na kudawa su waye alhaji Zurmi
Alhaji Tanko darakta wayannan arewata ne kuma wallahi suna mana alheri kowa ba fata da kai wallahi duk suna mana kokari Alhaji Zulmi Alhaji Washe Soja wannan Alhaji Baba Gambon dan kuzo to duka dai wallahi suna mana alheri sauraron mu anan muka kawo karshen tattaunawar mu kar ku manta muna sayar da shaddoji da takalma da maganin sanyi akwai maganin sanyi wanda na gaba ina kokari musu ba da shi saboda haka yanzu wanda ce ko yana yanzu ba da shi sai auren Aisha muna so mu ji zaki ne duruwa Allah